babu irin fyaɗen da ba mu gani ba, wani dan muninsa ma ba mu iya bayyana shi. An yi wa tsohuwa 'yar shekara sama da 60 fyaɗe, an yi wa yarinya jaririya 'yan wata 3 fyaɗe, an yi wa mahaukaciya fyaɗe, an yi wa mai hankali fyaɗe, an yi wa mai lafiya fyaɗe, an yi wa mara lafiya ma fyaɗe. Wace irin al'umma muke ciki? Ba a ma maganan wannan. Gawa an je makabarta an tono gawar mace aka mata fyaɗe. Ba a maganan gawakin matan da suke kwanciya asibiti. Waɗannan mutanen ma ba su tsira ba.